danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. To shine yasa aka yi shawara kan cewa yadda nake kokari akan matasa da kuma wasu al'amura na matasa ni nake shiga kan gaba, shi yasa suka ce to ya kamata a bani sarauta akan wannan jajircewan da nake yi, shi yasa aka naɗa ni matawallin matasan Mubi. A gaskiya zan iya ce business ne ya kawo ni garin Kaduna, da kuma na shigo garin Kaduna don yin business. To business da na fara sai na ji sha'awa na wato na harkar industry, shi yasa ni ma da naga abun akwai gudunmawa da zan iya bayarwa, shi yasa ni ma na ba da nawa gudunmawa wato ta bangaren producing.